Shi kuma wannan waye? Na kama akwai fahimtar juna tsakaninki da shi. Ismail kenan. Dan uwana ne, yana ji da ni. Ni ma ina son shi saboda kulawar da yake a gare ni. Bai shirye niyyar yi wa sa'a aure ba a yanzu. Kishi kwannafin kumallon mata cikin wata sabuwar Hausa. Ta daki jujin shirin ta sauya taswirar mijin nata. Taken labarin shirin yana zuwar muku da sunan jarumar shirin. Sa'adatu. Ya kamata ce an san abin da ake ciki. Yadda ka kawai muke nema ba wani abu ba. Magana ta kare mu kawai lokaci muke jira. Allah da yaro ne kai da ina zuwa kife kazan da tabi. Kwana bin nan wallahi ya sururuce. Usaini Ali Film Production su suka yi jigilin shirin. Sa'adatu. Anya kana ganin ba matsala? Idan ka daka ta wannan yarinya ci ne da ita kamar gara sai ta cinye abincin gidan nan gaba ɗaya da aka dafa. Sa'adatu ta koyi sa'a cikin lakabin sunan nata. Wani ya karɓi kaddarar tata. Allahu kai ne maganin musiba da masu kin karabu kai hazaba. Kai ne mai magani ya dalla rabba. Baiwar ka ce na durkusa da tuba. Tsafi hasiri ko an sa a kulle ba. In baka so ba abin da za ya faru. Sa'adatu ni na yi nadama, dama a ce ban zo duniya ba. Sa'adatu. Za ku bar mana ita a nan? Za ta yi wuta. Ta ce labarin Usaini Ali Muhammad, ɗaukar nauyin shirin Mus'ab Nasir. Idan aka bar yan nan a gidan nan Allah kaɗai sun abin da zai faru. Jaraba ya wuce wanke da sharan gidan ubanki. Aure babu bincike babu tambaya kai ma maganin ka ke. Sun baza komarta sun sa ta cikin kakanaka cikin wata muguwar rayuwa. Da busu-busu cikin idanun nasa ya ɗauki ƙudurin son zuciyar wata yana gudanar da kama karya. To daga yau ta yi kai ba ke ba makarantar. Mataimakin mai shiryawa shirin Sa'adat Abba Kamba, mataimakin mai bada umarnin shirin Kamsu Sumat. Baka tunanin wani abu zai iya biyo baya? Karki bari wani ya ji abinci. Shin haka ne ko yaya abu yake? Ya tabbata ashe neman ta kake yi. Saurara wannan kalmar na gaji da jifa na. Ya ɗauki ƙudurin gano makasudin sa ta cikin jefin halin kaka na kayi. Wane ne haka? Mashirin shirin shiryawar Sa'adatu Usaini Abbati mai rake. Gaskiya wannan abun naki ya fara ta zamu ka. In ma ya miki magana ki nuna a'a ba gaskiya bane ba. Babu ranar da za ta tsira ta faɗi ba miki addu'a ba. Ba da umarnin shirin Usaini Ali Muhammad. Da ma shi ka kalle shi sunansa Sa'adatu. Ya tashi. Na zo ne da kuɗi. Ke, fito mutum gida na ce. Sa'adatu sa'ar mata.